Allah da canjin nan da muke da mun gashi sun Allah da na da shi ciki ne ya ake ciki ne ya ake dukuna sanan ki wallahi muna nan ana tun tauna muna nan ana dan abun nan wallahi ya ake ciki kai baban ku ya mutu inna lillahi kai karka shi la uzu lillahi sallallahu alaihi wasallam zai fadi zai fada kashe karkon shi amma kai wawa ina ka ake hudu mutuwa kai kashe in biya tun sai dai wahai fakkan kai.